Kai na bari. Ina za mu hidin wannan ne, an wannan ba location kwata-kwata wallahi. Wani zai hana mu je can wajen gidan sarkin noma akwai location wallahi. Akwai location wajen? Wallahi akwai location mai kyau. Kai, ka gani ba wai can zuwa can nake gudu bane, ni ban san yin acting can wallahi. Gaskiya ban san yin acting can, kaga. To ga ma location can, mu je ga location can. Ga location can mu je. Kawai la zai yi wajen ko? Nan ya yi kyau ko mu ƙara gaba, kaga can normal zai can. Mu je can ko? Mu je can location. Labari, dan girman Allah ka sa ka sai damar bidiyon nan ya fita da kyau. Saboda gasa aka sa so nake in lashe gasa. Allah, wallahi idan bidiyon nan yayi kyau, a musu kire ka sai bidiyon wata waka kai za ka yi mai jama'a. Allah to ka sa ya kyau da girman Allah. Ka sa ya kyau ka ji. Saboda shi ya musu kire ka sallama ka fa ni ne dai za ka yi mai kyauta saboda ni abu. hello. A dakkara wallahi zan fita ma kyamarar nan yin da an musu kure ka zai dakkara mu. To, kaga da Allah ka sa su shafi. Wallahi sai fasa. Kakkare na mun wa mana can baya na ce ka haska ba ni na ce ka haska ba abun nan idan yayi kyau fa karuwan mu ne kakka zo kare na mutane wa mana. Wallahi da ma ban sani bane ba amma kuma za ka zo kana mun iska. Ya kuri dan samu normal yanzu lafiya. Shikenan normal za ka yi mun. Like no kai. Sai yayi bidiyon a dogon jami'a. Ya Allah ka sa ya kyau kaji kakka da mu to mu kai dan girma Allah me yasa baka da fahimta ne kullun sai a taudi ma ka girkewa kakkare na mun mu'amala dalla ko me yasa baka da fahimta ne kwata kwata kai dan Allah tunda ziya sai a ce mun gama ka zo yayi wasa ake samun dan Allah can wajen na ce ka haska kaga idan ba za ka haska mun ba zan je in kira wani haska kakkare na mun mu'amala kaga gaskiya kidan ne yana kai na kwaro amma in dai kana so a yi ko gaskiya a canza kida haba da Allah wayya za ka ce idin wannan ba za ta yi bane dole a canza kida kakkare na mun mu'amala ni di wannan waka za a buga gaskiya here a canza kida ba zai buga saboda me gaskiya here a canza kida kamayya kai man daukan ne dan lagin za ka yi man kai ma kakkare na mun gaskiya here a canza kida ban kyamara ta nan fannin in ka dawo shi ka siya kakkare na mun mu'amala ya za a ce na kira ka dan miya abun nan ka ce dole a canza kida kakkare na mun mu'amala ga hanya ka da batu wallahi ban Dange labari. wallahi ka biyo na ma gaya ma wallahi sai na bi gari inda ka to saboda me na kira ka ba dan kai min aiki ba na zo za ka rena min wawu sai in je in nemo wallahi ni inda za ka je ai kyamara ta sai dai ko wallahi ni inda za ka je ka biyo ni wallahi ka biyo ni in dai kana so mu kiriya wallahi sai na aikin banza to ai to ni ta nan nan ni ma ta nan ka Thank you.